Top TV tashar al'umma. Tofa wata sabuwa kalamin Sheikh Malam Aminu Daurawa da ya ce gaban mace ya fi ko'ina muni a jikinta ya jawo cece-kuce, inda za mu kawo muku bidiyon abin da ya faɗa ɗin da bakinsa, sannan kuma za mu kawo muku bidiyon wata jarumar fim inda ta fito ta yi masa martani wato akan wannan magana da ya faɗa na cewar farjin mace ya fi ko'ina muni a jikinta. Haka zalika wannan mutumin shi ma ya fito ya yi magana akan wannan maganar. Masu mu ku gyara zama domin jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a dangane da wannan magana da Malam Aminu Daurawa ya wadda wato ta tashi ƙura a bisa maganarsa na cewa farjin mace ya fi ko'ina muni a jikinta. Ga cikakken rahoton masu mu, amma kafin nan da Allah ku dangwala mana alamar subscribing sannan ku danna ƙararrawa domin haka ne zai ringa ba ku damar samun labaranmu da bidiyoyinmu da zarar mu ɗora za mu sanar da ku. Wata magana da Malam Aminu Daurawa ya ta tashi ƙura akan mata, wanda maganar ba ta masu daɗi ba, wanda ya jawo wata budurwa ta fito 'yar fim kuma ta yi magana wato inda ta yi martani zazzafa zuwa ga Malam Aminu Daurawan, inda ta ce wato babu shakka malamai suna abin da bai kamata ba, kuma sai an fito an yi magana a ce an yi wa malamai rashin kunya. Tabbas social media ta zama wato abar ci gaba da kuma ci baya ta wani bangaren, amma musamman ta yadda wato rashin kunya da fitsara ta yawa a cikin matasa, musamman a cikin al'ummarmu ta Hausawa da kuma wato abubuwan da ke faruwa. Wanda idan kai la'akari da abin da ke faruwan, Hausawa ba a san mu da haka ba. Baya ga zage-zage da cin mutuncin juna, shiga tsaraici wato da bayyana fasikanci, har ta kai ga wato wanda ma ba shi da daraja yakan iya fitowa ya yi wa malami wato rashin kunya ba tare da wato shi ma ya zama ɗalibin ilimi ba ma. Bi ma'ana a nan wani za ka samu cewar ko wato amma idan ka tsiye shi ko sabbi ba zai iya biya maka ba, amma da malami ya fito yi magana wadda ta ɗan saba wa ra'ayi sai ya fito ya ta caccaka maimakon a bar wa malamai su fito su magana. A da malamai suna da daraja da ko ƙaramin mai ilimi baya jayayya ko kuma ya ƙalubalance su, ballantana babban malami don an samu wani saɓani na fahimta ko wani abu, balle jahili ya fito ya masa raddi. A yanzu kamar yadda muka ga muku, wanda bai iya fatiha ba ma sai ya fito ya ce zai yi wa malami rashin kunya a dangane da wani batu da ya faɗa.